Assalamu alaikum Pioneers. Insha Allah a cikin wannan bidiyo din zan yi sharhi akan wasu muhimman bayanai da Dr. Nicholas Kakalis ya yi a ranar Friday ta duniya na wannan shekara ta 2025, wato 14 March, kuma Friday na farko bayan PiNetwork. Daga wannan bidiyo din yana da matukar muhimmanci domin zamu duba muhimman abubuwa sababbi da PiNetwork ya zo da su na ci gaba a cikin project din Pi, wadda na lura kamar wasu daga cikin yan uwa ba su lura da waɗannan abubuwa ba, saboda akwai wasu daga cikin yan uwa da suke nuna kamar ba su ma ji daɗin wannan Friday din ba, saboda abubuwan da suke tsammanin za su gani kuma za su ji ba su aka ji kuma ba su aka gani ba, wanda wannan al'ada ce ta project din PiNetwork. Duk wanda ya daɗe a cikin project din ya san wannan shine salon tafiyar PiNetwork. Ba a taɓa gane irin takunsu, kawai sai abin da aka gani. So don haka tafiyar PiNetwork kamar tafiya ce da ake cewa irin sawun keken nan, ba a taba gane salon tafiyarsa, like kamar ka iya cewa irin unpredictable abu ne. So don haka wannan duk wanda ya daɗe a cikin tafiyar PiNetwork ya san da irin waɗannan abubuwa. Amma dai a takaice abubuwan da PiNetwork ya zo da su a ranar Friday din nan, wato abubuwa ne waɗanda suke alkhairai manya, kuma abubuwa ne waɗanda suke babban ci gaba a cikin project din PiNetwork. Maybe wasu daga cikin yan uwa ba su lura da haka ba, ko su ankar da haka ba. Haka insha Allah idan mutum ya tsaya kalli wannan bidiyo din ya saurari bayanan da zan yi, zai fahimci abin da nake cewa kuma zai yadda da magana ta. Haka zalika kuma na san insha Allah duk fa'inin da ya kalli wannan bidiyo din zai sake samun sabon kwarin gwiwa ci gaba da zage dantse wajen mining din PiNetwork, tare da sharing, tare da encouraging, tare da promoting da duk wata gudunmuwa da ake bayarwa. A baya za a ci gaba sai ma abin da aka kara na kokari domin gina PiNetwork zuwa wani mataki babba a duniya. Wannan shine ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyo din gadan-gadan. Amma kafin mu fara, ina roƙon duk wanda bai subscribing ba ya daure ya subscribing na wannan channel din mai albarka mai suna Crypto in Hausa, sannan ai liking. Idan akwai tambaya ko sharhi za a iya yi a ƙasan comment section, insha Allah zan duba kuma zan amsa. Wannan shine ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye mu shiga cikin bidiyo din mu gadan-gadan. A cikin bayanan Dr. Nicholas Kakalis na ranar Friday na duniya, abu na farko, Dr. Nicholas ya fara da sallama tare da gaisuwa ga daukashin al'ummar Pioneers tare da taya murna na ranar Friday na duniya. Bayan haka kuma Dr. Nicholas ya jinjinawa daukashin al'ummar Pioneers da irin kokarinsu, haƙurinsu da gudunmawarsu ga project din PiNetwork na tsawon shekaru 6 wajen tsayawa a gina project din har ya kai inda ya kai. Bayan jinjinawa da sauran bayanai, Dr. Nicholas Kakalis ya gabatar da Pi domain, wanda yake sabon abu ne a project din PiNetwork, kuma abu ne wanda yake babba, wanda mutane da yawa kamar ba su lura da hakan ba. Wannan Pi domain din abu ne da yake da matukar muhimmanci, ba wai kawai a kalle shi a matsayin domain ba, a'a, idan muka kalli Pi domain da kuma aikin da ya zo yayi a cikin ecosystem din PiNetwork, wato zai ba da matukar gudunmowa wajen ƙara gina project din PiNetwork, wajen ƙara kawo PiNetwork use cases masu ƙarfi da za su ci gaba da daga project din PiNetwork. Me yasa nace haka? A takaice mu yi bayani akan domain. Me ake nufi da domain? Domain a dunkule a cikin kalma guda ma iya cewa kamar ka ce adireshin yanar gizo. Ba tare da bata lokaci ba za mu tsaya yin bayani akan domain ba. Wannan a dunkule shine abin da ake nufi da domain. Idan aka ce Pi domain, don haka zai iya daukar ma'anar adireshin yanar gizon Pi. Mallakar shi wannan adireshin zai baka damar yin abubuwa da yawa a cikin ecosystem na PiNetwork. Misali, ga 'yan kasuwa, mallakar wannan domain din zai ba su damar gina kasuwancin su a cikin ecosystem na PiNetwork akan Pi browser. Haka zalika ga bloggers, wato kamar ka ce influencers, masu hada website ko kirkire-kirkire, misali irin masu wallafa abubuwa a shafukan sada zumunta, mallakar wannan zai iya ba su damar mallakar shafin su akan ecosystem na PiNetwork. Haka zalika ga sauran al'umma Pioneers da mutane kala-kala da suke buƙatar su shiga cikin ecosystem in PiNetwork su yi abubuwa na ci gaba na kasuwanci, na wasu al'amura dai da za a ciyar da project din gaba. Mallakar wannan adireshin na Pi wanda ake kira da Pi domain, wato zai ba su wannan damammakin, wadda in muka kalli wannan
abinda wannan zai kawo ga project din zai kasance babban ci gaba ne kwarai da gaske. Sannan kuma idan muka kalli tsarin da PiNetwork suka kaddamar da shi wannan domin din, ma'ana tsarin da za a iya mallakarsa, sun yi amfani da wata dabara wanda za ta iya daga darajar project din muddin har abin ya ci gaba da tafiya yanda ake so. Ma'ana ana iya mallakarsa ne ta hanyar auction, wanda auction din nan ana yin sa ne ta hanyar bidding. Misali ana mallakar kowane domin guda ɗaya kamar yadda suka yi bayani ta hanyar at least PiNetwork guda 10, wanda wannan shine mafi kankantan farashi, kuma ana mallakarsa ne ta hanyar gasa, wanda wannan za ka yi shi ne tsakanin kai da wani idan kana bukata. Yayin da ka zo ka zaɓi domin inda kake bukata, to za ku buga ne da kai da wani ta hanyar saka file guda kaza banda ƙasa da 10 hedi sama da 10. Idan ka sa adadin da ka sa wani ya zo ya saka fiye da naka, to fa shi za a sayarwa muddin baka ƙara ba. To a nan gurin kun ga irin wannan gasar za ta sa at least a rika sa kuɗi masu nauyi, saboda kun san kamar irin mutane turawa ko larabawa ko irin mutanen nan masu ƙarfi masu kuɗi a hannu, so su irin waɗannan abubuwa ne da suke da matuƙar muhimmanci a gurin su wajen gwada ƙwanji. Like mutum a ce misali shine wanda ya nasara akan abu, so don haka ba su cika sallamawa ba. Wannan zai sa a dinga saka file da yawa, kuma wannan kadai idan muka kalle shi wato wani use case ne mai karfi, saboda shi kadai zai sa a rika nemo file saboda a zo a mallaki wannan domain din. Wannan kadai ga waɗanda suka san me cryptocurrency ko blockchain, wato wani use case ne mai zaman kansa. Kuma kar ku manta shi ma kansa ana mallakarsa ne domin a zo a yi building na wani abu a cikin ecosystem na PiNetwork. Da haka wannan domain din da PiNetwork suka kawo ba karamin abu bane, kuma ba karamin ci gaba zai kawo project din PiNetwork ba. Wannan shine a dan takaice. Mu je ga bayanin abu na gaba. Bana son bata lokaci saboda bidiyon bana son yayi tsayi. Abu na gaba shine PiFest wanda aka kaddamar, kamar yadda Dr. Nicholas yayi bayani cewa ya fara daga 14 ga 14 March, kuma zai kasance har zuwa ranar 21 ga 14 March, wato tsawon sati guda kenan. So afwan, ranar 21 ga wannan watan na March nake so in ce, ba 14 ba. So don haka wannan shi ma abu ne da yake da matukar girma da muhimmanci ga project din PiNetwork, ga pioneers, ga ecosystem din gaba ɗaya. Me yasa nace haka? Saboda yana ba da dama na kasuwanci da PiNetwork a ɓangarori da yawa, local da kuma e-commerce wanda ake yin sa online. Ma'ana a ƙarƙashin shi wannan PiFest din akwai kamar irin ka ce irin map of Pi, wanda zaka shiga a ciki ka je ka nemi wanda zaka si kaya a gurinsa, wanda kila yake yankin ka, yake kila garinku, ta ƙarƙashin wannan map of Pi din, wanda duka wannan yana da alaƙa da PiFest. Akwai kasuwanni irin su One Pi Mall, wanda a ciki zaka samu kayayyaki da yawa, kuma kowane kaya ana siyan sa ne kawai da Pi guda ɗaya. Haka zalika akwai irin su Pi to go, kamfanin sufuri, tafiye-tafiye da abin da ya shafi kama hotel in ka je wata ƙasa, hidimar abinci da sauran al'amura irin waɗannan abubuwa. So akwai kasuwanni da dama waɗanda suke a ƙarƙashin wannan abu da aka ƙaddamar, wanda aka kira da PiFest, wanda kamar yadda Dr. Nicholas ya faɗa. A takaice misali, tsawon sati da aka yi magana zai kasance kamar irin biki ne na murnar kaddamar da su waɗannan kasuwanni, amma ba wai ana nufin cewa idan sati ɗaya ya ƙare kasuwancin da ake yi zai tsaya ba. A'a, za a ci gaba da yi insha Allahu. Kawai dai ana son wannan ɗin ya zama na musamman na tsawon sati, saboda ya zama kamar biki ne na kaddamar da su waɗannan kasuwanni wajen hada-hadar PiNetwork. So waɗannan abubuwa guda biyu duka abubuwa ne waɗanda suke manyan nasarori kuma manyan abubuwa a cikin project ɗin PiNetwork, manya sosai kamar yadda na faɗa. Kuma dama wannan shine ginin da ake yi din, kuma za a ci gaba da yi daga nan har illa masha Allahu. So project ɗin PiNetwork project ne wanda shirinsa ba ɗan ƙarami bane, kuma idan aka yi haƙuri insha Allahu rabbi za a kai ga inda ake so a kai ɗin, farashinsa zai kai inda ba a tunani. Da haka waɗannan abubuwa ya kamata 'yan uwa pioneers su riƙe su da muhimmanci, kuma su yi farin ciki da zuwan su. Haka zalika 'yan uwa pioneers ya kamata a ci gaba da dagewa da mining. Wannan shine anan zan tsaya, sai kuma mu haɗa wani bidiyo na gaba. Anan nake cewa assalamu alaikum.